za a zage mu bai dame mu ba, za a mana habaici bai dame mu ba, za a mana izgili bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye wai me yasa kai ko an zage ka bai dace me zai dame ni, wa zai rage mun daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin hadisul ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waka ko na yaba ka za a soka, in na zage ka kuma wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici ka shiga uku zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah, annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka gaskanta, duk duniya ba mai wannan siffar. Me zai dame ka da dan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN kullum awa 24 kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba, ba abin da zaka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda yafi naka, duk zagin da zaka yi da habaici wani yayi wanda yafi naka, to me ba magana? Babu wani abu sabo.